Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da sake haɗuwa a ci gaba da wannan course namu na Adsterra yacce ake saita shi. So a baya mun ga bayani akan abin da kake buƙata kafin ka shiga cikin tsarin Adsterra, so yau za mu ci gaba akan yadda ake saita shi kanshi Adsterra ɗin. Kamar yadda na yi bayani akan Adsterra da kuma bambancinsa da Google AdSense da sauransu, so da farko dai kafin ka shiga ka fara Adsterra, da farko kafin ka saita shi kana buƙatan ka je website ɗinsu ka sa cikakken sunanka kamar yacce za ku gani a cikin bidiyon da zan yi a cikin gaba a cikin wannan. So zan nuna muku yacce za mu yi a cikin browser. Kana buƙatan ka sa sunanka, ka sa email address, kana buƙatar email address da kuma logins wanda za ka cike domin ka riƙa amfani da shi a cikin site ɗin shi kanshi Adsterra ɗin, sai kuma website da kake so wanda za su yi maka confirmation, so su ne abubuwan da za ka yi kuma haka za ka saita su. So daga nan sai ka bi irin tallan da za ka zaɓi irin tallan da kake so a ciki. Adsterra yana da talloli kala-kala, akwai pop under, banner da native da kuma social wanda duka za mu yi bayanin su a gaba za ku gani. Bayan ka zaɓa sai ka ɗauki code ɗin da kake so za ka je ka saka shi a cikin dashboard naka na website. Misali in wordpress kake amfani da shi, idan blogger ne za ka iya amfani da shi a wajen saka code na shi kanshi Adsterra ɗin. Idan wordpress ne za ka yi amfani da plugin na Adsterra, za ka iya amfani da plugin ɗin domin ka saka. So insha Allahu duka za ku gani a ciki. So yacce za a saita shi ne da farko bari in shiga cikin browser namu, in ka shiga browser ka za ka je misali kai searching bari in ɗan buɗe new tab, kai searching Adsterra, kawai in ka saka Adsterra ga website ɗin adsterra.com, idan kuma normal ta SEO in ka sa Adsterra, wannan shi ne website ɗin. Bari in muku misali idan ka je kawai ka sa Adsterra, idan ka je ka sa Adsterra, bari in ɗan wannan, so in ka sa Adsterra a cikin browser ka za ku ga ya kawo, so ga shi website ɗin sai ka taɓa wannan shi ne za ku gan shi network da waye. So wannan shi ne website ɗin da ake shiga na Adsterra. So idan tashin farko za ka yi, idan kana da account dama kawai ka zo login za ka yi kamar yacce kuke gani, idan kuma ba ka da account so za ka taɓa gun da aka saka sign up a nan gun, so haka za ka saka kamar yacce na yi muku bayani za ka cika sunanka, email address da sauransu. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan taɓa sign up. So idan na taɓa sign up, Adsterra yana da wani abu shi ne wanda za su iya akwai me za ka yi sign up as an advertiser. Shin wannan abin da suke nufi da as an advertiser shi ne kai za ka ba su talla ne, su Adsterra in ka buɗe za ka ba su tallan kamfaninka su ɗauki tallan su riƙa sawa a wasu website ɗin. So kaga kenan shi ne same irin wannan abin da na faɗa. Ka ga wannan kamar World of Tank wannan game ɗin, so sun yi signing ne a matsayin su advertisers ne, sun ba wa Adsterra tallan su saka wa tallan kamfaninsu wanda za su riƙa sakawa a cikin shi kanshi site ɗin kenan, so site ɗin mutane. So shi ne a nan babu ruwanka da shi tunda ba tallan za ka ba su ba su sa wa mutane a site. So sai kai as publisher ne, shi ne wannan monetize your website or other traffic, shi ne yanda za ka monetizing wa website ɗinka, shi ne wanda za ka saka wa misali mutane. Idan kai sa wannan as a publisher shi ne za ka sa website ɗinka sai su riƙa sa ma tallan, kamar wannan kun gani ya yi signing as publisher ne, ga shi nan ga website ɗinsa ga kuma tallan da suke sawa. So wannan shi ne as publisher. Sai kuma na uku as an affiliate, wannan za ka yi masu affiliate ne saboda ka riƙa samun kuɗi in kana tallata masu abubuwansu dai da sauransu, duk wanda yake affiliate marketing ya san ɓangaren nan. So mu za mu sa as publisher ne, sai mu taɓa get started. Idan muka je get started za su ce mana mu saka email address ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi. So sorry wannan ba shi ne log out zan yi, wannan ba shi ne account ɗin da za mu yi amfani da shi ba. So mu za mu je ba login ba ga sign up ɗin, so sai mu taɓa sign up. Idan muka taɓa sign up ga shi sun sa mana sign up as a publisher. So idan ka zo za su ce ka sa email kamar yacce na faɗa muku. So idan muka zo za mu sa email ɗinmu, yanzu misali zan sa email ɗina da zan yi na website ɗin nan nawa da zan yi amfani da shi. So sadiq@gmail.com. So wannan shi ne email ɗin da zan amfani da shi. Sai kuma sunan da zan saka zan yi amfani da shi, zan sa sunana wanda da shi zan cike. So kun ga gashi sunana Sadiq Abdullahi na riga da na sa, sai kuma email ɗin da zan amfani da shi na website ɗina wanda ga email ɗin, sai login details ɗin nan shi ne abin da suke so ka sa masu ko da a nan gaba. Yanzu misali zan sa login ɗina wanda nake so, Sadiq shi ne login ɗin da zan riƙa yi. So yana da kyau idan ka zo nan gun ka san me za ka sa ka kuma kula da abin da za ka sa. Sai password, wane irin password kake so ka saka. So logins ɗin babu space kenan suke so, so zan iya barin sa ko da babu space, ko kun ga ya yi.
na sa language zan sa small letter language Sadiq. So haka ne login ɗin. Password kuma ka san irin password ɗin da za ka riƙa sawa da za ka sa ko da ka tashi login kamar Facebook ne da logins ɗinka za ka yi amfani. So yanzu kamar Facebook ne yacce za ka saka logins ɗinka na Facebook wato username ɗinka da kuma password ɗinka. So yanzu zan sa password idan na tashi na rubuta misali in na sa wannan password ɗin kun ga na riga da na sa password sai su ce wanne hanya ne wannan kake da waye sai ka zaɓi dai messenger ko wani social media handle ɗin naka. So ko messenger ko WhatsApp ko Telegram duk wanda ka ga dama za ka iya sawa. So yanzu bari na sa musu kawai Telegram. So wannan messenger account ɗin kawai za ka iya sa musu account ɗinka ba dole sai sun gani ba. Idan na sa kawai Sadiq Abdullahi kowanne account ɗinka za ka iya sawa ko da sunanka ka sa ma babu komai babu ruwansu kawai dai suna sawa ne. So sai kuma wannan gun da suka ce payment method ya kake so idan sun baka talla sun sa maka tallan ko da ka haɗa kuɗinka $100 ɗinka ya kake so su yi ma payment. So nan za ka zaɓa ne ta PayPal ne kake so, ta web money ne, sai wannan Paxum, ta Bitcoin kake so, ga Ethereum ga kuma Tether TRC20 Tron sai bank transfer wanne kake so. So za ka iya zaɓan bank transfer ka saka, za ka iya zaɓan duk wanda ka sa ko PayPal ko web money. So abin da za ka yi shi ne ka zaɓi TRC ni da shi zan amfani wannan Tron shi ne za ka cire kuɗinka irin ta kamar Binance USDT kenan a irin su ɓangaren crypto da sauransu ta nan za ka cire kuɗinka in dollars dai za ka cire. So idan ka sa bank transfer ka sa akwai charges da yawanci bank da waye dai duk wannan ɓangaren charges ɗinka ko da ka haɗa amma wannan TRC20 da shi yawanci ake amfani ma a nan za ka cire idan ka tashi cirewa in ka nemi wanda yake harkar Binance na harkar siyar da dala ɗin nan a online da ake yi so kawai shi za ka nema zai cire maka irin kuɗinka. So idan ka sa wannan TRC20 ɗin so sai ka zo Tron kenan sai ka zo nan I have read and received da wannan abun ka yi wato ka yarda da abin da suke so sai ka sign up. So daga lokacin da ka taɓa sign up za ka jira ne idan ka jira direct za ku ga wannan ya ce wannan zan yi saving ne akan kwamfutan zan yi saving. So za ku ga kun ga sun ce we have just sent a verification link to learnwithsadiqblog@gmail.com please check your inbox and click on the link. So wannan suna gaya maka cewa ne sun tura mana confirmation code ta cikin email ɗinmu. So yanzu zan je email ɗin in duba in gani. So instantly kun ga yanzu email ɗina ga shi babu komai bari in refreshing kuma. So daga lokacin da na yi refreshing zan iya ganin message ɗinsu ko email ɗinsu ya shigo. So yanzu bai shigo ba amma zan iya jira kamar misali nan kun ga open your inbox in na taɓa zan jira mail ɗina ne in gani shin email ɗinsu ya shigo ko kuma har yanzu bai zo ba. So idan ka jira email ɗinsu ya shigo the confirmation email ne. So idan kuma suka sa maka still no email in inbox you can check spam wato akwai wani folder email da ko da ka zo yanzu na zo nan idan da waya kuke amfani za ku je ku taɓa nan spam folder haka so kun gani no spam yet bai zo ba. So amma zan tsaya still a inbox ɗin zan yi refreshing za mu gani to in dai sun turo min email ɗin zai zo. To kafin su turo email ɗin insha Allahu ina tunanin a nan za mu tsaya idan sun turo confirmation email ɗin sai mu ci gaba. So sunana Sadiq Abdullahi so alhamdulillahi kafin ma in gama ga shi har sun riga sun sa min email ga shi nan Adsterra team kun ga sun turo min email ɗin complete your registration as a publisher. So yanzu zan zo in taɓa nan gun you have almost set so right click to confirm email kawai zan taɓa in yi confirmation na email ɗina. So wannan shi ne confirmation na email kun ga yanzu the verification code is successfully confirmed. So da na tashi in na zo nan kawai refreshing zan yi wato su tabbatar cewa email ɗina ya zo kuma sun yi confirming. Da na tashi kawai login ɗina zan yi in saka yacce zan saka in kuma saita duka irin Adsterra da nake so. So insha Allahu a nan za mu tsaya bidiyo na gaba za mu ga yacce za mu ɗora za mu shiga cikin dashboard ɗinmu na Adsterra. So na gode sunana Sadiq Abdullahi daga NIT Digital Services sai mun haɗu a bidiyo na gaba.